Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Kai ta Online TV, a inda muke koya muku duk wasu harkoki da suka shafi fannin Instagram da yadda za ka tallata kasuwancin kan Instagram da sauransu. A yau dai za mu yi magana ne akan yadda za ka yi amfani da sabon website na insme. Wannan shi ne sabon website da insme suka yi buɗa. A nan wurin za ka sanya number wayanka da kuma password ɗinka. To sai dai wannan ya sha bamban da wancan tsohon. Idan dama ka yi login a sabon ko ka yi login, to abin da za ka yi a nan wurin shine za ka sa number wayarka. Default password shine 123456. Idan wannan shine farkon shigarka na wannan sabon application ɗin, dama ka riga ka yi register, so kana so ka yi login, so za ka sanya number wayarka sai ka sanya 123456. Idan kuma dama ka riga ka haɗa account number ɗinka da su insme a cikin tsohon application nasu, to da a nan wurin za ka sa number wayarka wacce ka yi register, sai ka sanya account number ɗinka shine matsayin password ɗinka. Bayan ka sanya ya gama zai shiga successful da komai da komai kamar haka kenan. Kun ga a nan wurin bayan ni na sanya blogging information ɗina, so gashi ya buɗe a nan wurin. So a yanzu za mu fara yin magana kan yadda za a iya upgrading VIP member ka koma daga free mode, wato ka sai package kenan. Yanzu za mu zo mu ga ya za a yi ta yadda za a sai package domin ka yi upgrading. So a nan wurin za ka zo ka danna kan VIP. Idan ka danna kan VIP, ga packages nan kala-kala. Ga package 1 nan, insme 1 kenan, package 2, package 3, package 4, har dai package 9. So mu a nan wurin za mu yi example da package 3. Kamar in kana so ka sai package 3 irin shine na 62,888, sai ka danna kan join now. Duk wani package da kake so ka siya za ka danna akan join now ne. So in mun yi clicking akan join now, sai ka danna kan online payment, saboda payment ɗin ga sunan guda biyu. Ka danna kan online payment, zai kawo ka nan wurin. Idan ya kawo ka nan wurin kuma ga sunan payment method ɗin kusan guda 5: pay with card, pay with bank, pay with transfer, pay with USD, pay with Visa QR. So anan za mu yi amfani da pay with card. Ka danna akan pay with card, nan za ka sanya nambobin ATM ɗinka gaba ɗaya, ka sanya expiring date, sai ka juya baya. Akwai wasu nambobi guda 3, sai ka copy ɗinsu, su ma za ka sanya duka ga space nan sun yi providing. Na yi hiding ne saboda zan sanya nawa kusan cewa is a sensitive information. So after duka ka gama sanya information ɗinka da komai da komai, abin da ya rage sai ka danna kan pay now. Kana danna kan pay now zai kawo ka anan haka. Ya fara checking, yana checking, wato zai yi checking ya haɗa shi insme da kuma bankinka. So anan gashi ya haɗa da banki na. Kun ga gashi nan ina jiran a tura min OTP ne a layi na wanda ne register na shi bankin, saboda za su tura maka OTP su tabbatar da cewa kai ne za ka yi making wannan transaction ɗin. So gashi nan wurin sun tura min OTP, ina sanyawa. So after ka gama sa OTP ɗinka, zai kai ka gashi na gama sawa, sai ka danna next. Ban sani ba, kowa da yanayin yadda zai nuna mini bankin shi, amma ni na wannan Access Bank ne nake amfani da shi. So abin da nuna min kenan. Kana sawa zai nuna maka nan wurin face tag authorization. So yana gamawa da yayi normal zai sa maka successfully. Da ya ce maka successfully, so za ka ga ka riga ka sai package ɗinka kenan. Yanzu abin da za a yi, sai ka dawo cikin insme application naka. Idan ka dawo cikin insme application naka, sai ka zo ka yi clicking akan, so a nan wurin da farko za ka iya haɗa Facebook account ɗinka da shi wannan insme ɗin, saboda yanzu an koma za a rinka aikin ne da Facebook ba Instagram ba, saboda shi Instagram yana cin data, kuma sannan ba kowa bane yake da halin da zai rinka sanya wannan datan da yawa za ta rinka consuming. So shine sai suka yi shawaran cewa bari su maida shi a rinka amfani da Facebook. A nan wurin ni na sanya Facebook account ɗina, gashi nan Hamza yake kaita. Kawai za ka sanya username ɗin Facebook ɗinka ne. In ka ga dama kana iya amfani da normal Facebook ɗinka, in ka ga dama kuma kana iya creating sabon Facebook sai kai amfani da shi. Amma dai ba wani matsala bane ba ko da ka yi da naka, tunda shi ba kamar Instagram bane balle a ce followers za su yi maka yawa ko da sauran wani abu. Kuma ba magana hacking, ba za a yi maka hacking ba, saboda sunan account ɗinka ne kawai ka sanya ba tare da sauran information ɗinka ba.
So a nan wurin kun ga missions nan wurin, saboda mu wannan mun yi amfani da insme ne saboda mu rinka koya mutane, mu rinka yin mutane tutorial. A nan a kowane yanzu za ku ga cewa in ka ga kusa da tambarin Facebook za ka ga sun sanya maka insme 1, insme 2. So ya danganci wani package ka siya. In ka ga wanda ke da insme 1 to ka ga insme 1 ka siya kenan. Dama gashi nan wurin kun ga insme 1, gashi insme 1, to duka nan wurin asalin abin da ka siya na package ɗinka to shi za ka zo ka duba ka gani sai kai receiving mission ta daga gare shi. Saboda in ka zo kai kana da insme 1 kuma ka je kai receiving mission na insme 2, kun ga babu yanda za a yi kai mission ɗin nan, saboda ba wai hurumin ka bane ba shi ka siya ba. To ni na riga na yi receiving missions ɗina dama. Tun ɗazu na riga na yi receiving missions ɗina, amma sai dai ban kai ga missions ɗin ba saboda dama ina so in yi amfani da shi wannan ɗin domin in nuna mutane yadda za su yi abin cikin sauƙi. So bayan nan duka ka gama receiving mission ɗinka za ka duba ka ga ta wani package ka siya. In ka siya package wanda ke da mission guda 5, kaga za ka yi choosing, za ka yi receiving mission guda 5. Bayan ka yi receiving sai ka danna kan record. Yanzu kun gani nan packages na nan wurin ni missions ina ne wa'anda na riga ni receiving, amma ban kai ga yin missions din ba. So zan yi mission din yanzu. Za ku ga yadda ake mission din. Za ka danna kan open link. Idan ka danna kan open link to sun da dama sun maida shi a Facebook, kun ga ya kawo Facebook, sai ka selecting Facebook. Na yi selecting Facebook, sai ka jira shi. So kun gani yanzu kun ga ya buɗe. Kun ga shi wannan ba like, ba a following, ba ruwanka da komai. Kawai abin da za ka yi kai liking. Idan kai liking ka yi screenshot kamar dai yadda kake yin wancan, sai dai kun ga shi wancan yau na yi screenshot yanzu. To yanzu zan koma sai in sanya shi wannan screenshot ɗin da na yi a insme website ɗin. Kun ga sai ka danna kan screenshot, sai ka danna kan plus ɗin nan. Bayan nan sai ka nemo hoton wanda kai screenshot ɗin na yanzu nan. Nawa ina ga yana nan ciki. Yauwa sai ka danna kan hoton. Kun ga gashi nan, sai ka zo ka danna kan save. Ka jira shi. Ka danna kan save. Yau kun ga the task is submitted successful. To kun gani na yi mission ɗaya kenan. Sai yanzu in ƙara yin wani mission ɗin saboda ina so mutane su fahimta akan yadda abin yake. Za ka zo ka sake danna open link. Ka danna kan Facebook. So zai buɗe yanzu. To gashi nan sai ka danna kan like. Bayan ka yi liking sai ka yi screenshot. So after you screenshot sai ka koma sai ka yi selecting screenshot. Ka yi danna kan plus. Sai ka sake ɗauko kuma hoton wanda ka yi screenshot na biyu kenan. Sai ka yi adding. Ka yi clicking sai ka yi saving. So da zaran ka yi saving ka yi mission ɗinka guda biyu kenan. To da haka za ka yi duka haka yi complete missions ɗinka. Kana yin haka ka gama missions ɗinka, sannan kuma shi wannan ba maganan wai sai ma ka jira ma an daɗe ma wai sannan za su kana gama instantly, bai wuce ɗan ɗauki 'yan mintuttuka ba za ka ga mission passed, sun baka commission ɗinka na ranar, sun baka abin da ka samu na ranar da komai da komai. So lallai wannan sabon website da suka buɗa ya fi wancan daɗin amfani sosai, kuma sannan ya fi wancan abubuwa waɗanda za a yi ji daɗin yin aikin nan. Sannan kuma kun ga shi wannan ba zai rinka ciwo mutum data da yawa ba saboda ba Instagram bane ba. Shi Instagram kun ga yana da cin data. Idan kamar misali a ce Instagram yana cin data 200, shi wannan zai rinka cin 50. So ina fatan kun ji daɗin wannan tutorial. Don haka kada ku manta ku danna subscribing domin samun wasu ƙarin bayanai akan insme da kuma sauran